Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A safiyar yau mun tashi da mummunan labari cewa jami'an tsaronmu sun fuskanci hari daga 'yan ta'adda a babban filin jirgin sama na Yamai, inda a cikin ikon Allah jami'an tsaron ba su wata ba suka mayar da martani, suka yi ƙoƙarin daƙile harin, wanda bidiyoyi da hotuna da aka yi ta yada a kafofin sadarwa suna nuna yadda jami'an tsaronmu suka jajirce, suka yi ƙoƙari suka daƙile wannan harin, wanda a yanzu haka dai gwamnati ta hito da sanarwar cewa inda an kama kusan 'yan ta'adda, an kashe kusan 'yan ta'adda 22, kuma an kama da dama daga cikinsu, kuma ana ci gaba da farauta waɗanda suka tsere. Inda ɓangaren jami'an tsaronmu kuma gwamnati ta ce an kashe kusan jami'an tsaronmu guda 11, inda farar hula kuma biyu aka kashe guda biyu, sauran suka ji rauni. A yanzu haka dai ana ci gaba da ƙara tsaurara tsaro a duk irin wuraren nan da aka fuskanci hari sakamakon wannan hare-haren da na bazata da 'yan ta'adda suke kaiwa har cikin babban birnin Yamai. Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasu, Allah waɗanda suka ji rauni Allah ba su lahiya, Allah kare mana ƙasarmu Nijar. Amin summa amin.